Baby. Dai bulu. Habba da Allah baby, me ya faru? Kin san fa bana son ɓacin ranki. Faɗa min me ya faru baby. Ba wani magana baby, ka zo gidan mu ina son ganin ka yanzu. Yanzu kuma Jamila, kin san ƙarfe nawa kuwa yanzu? Ba ruwa ma da ko karfe nawa, za ka zo ko ba za ka zo ba. Gani nan zuwa ina hanya. Amma dai Jamila fi sabilillahi da tsohon daren nan kika taso ni, Allah ya sa da ya lafiya. Ina fa lafiya, hai tun da ka gama muka kiran gaggawar nan ka san ba lafiya. Inna lillahi, me ya same ki? Wai a ce kamar ni Jamila, amma shi ce lan. A'a Jamila, kin san fa sai kin kwantar da hankalinki kin min bayanin abin da ya faru dalla. Wulaƙanci a kanmu. Waye huhu! Wane shege ne ko wace shegiya ce ta taɓo min ke? Ƙawata ce Maryam. A radon Allah kin fi ƙarfin wulaƙanci a gurin kowa ballantana wata ƙawa. Me ta miki? Wai don ta je Abuja saurayinta ya bata iPhone 16, shi ne ta zo ta mata min gori, har da gaya maganganu marasa daƙi. Wani ma in na isa saurayi ma ya bani. Ka ji aikin banza, iPhone 16 ɗin banza? Me aka yi wata iPhone 16? Guda biyu ma zan sai miki a radu. Ka ce ni ma zan faso gari, Allah sai na rama wulakancin da ta mun. Wai, wa damna da iPhone 16 har guda biyu. Haba da Allah, iPhone 16 ɗin banza? Wai nawa ake sai da ita ne ma? Miliyan 3 ce fa kawai. Me? Miliyan 3. Miliyan 3 Jamila, kai gaskiya ta yi tsada a radu. Ni fa ba ruwana da wani tsadarta. Kana kallo wulaƙanci a kanta. Za ka siyo min ko ba za ka siyo min ba? In ba za ka siyo min ba ka faɗa min. Yanzu sai na kama hanya na tafi Abuja ni ma na karɓo. Abu ɗan sauƙi? Habba da Allah, ai bari ki ji Jamila, babu wani abu da za ki gani ki ce kina so ban siya miki shi ba radu. Radu babu shi. Ballantana wannan da aka miki wulaƙanci a kai? Kawai dai kuɗin ne na ji shi wani gingirin. Amma dai ba komai zan siya miki ita. To yanzu yaushe la ka sai mun? To bari ma ki ji ƙurin us. Gobe wannan lokaci iPhone 16 ɗinki ta daɗe a hannunki. Shi sa fa nake masifar son ka. Ai dole. Shikenan yanzu ki shiga gida sai da safe. Ka gaji da kallo na ne? A'a baby, kawai dai na ga dare yayi ne. Tam sai da safe. Gobe ka siyo min wayar ka zo da wuri saboda in calata. Zan maka kwalliyar da ban taɓa yi maka ba. Bye. Tab, miliyan 3. Gobe kuma canin babba sai kasuwa kenan. Bonanza, iPhone 16 miliyan 1.5, iPhone 16 miliyan 1.5. Mun yi ragi, mun yi sauƙi, iPhone 16 miliyan 1.5. Yawwa bawan Allah, na ji kana shewa iPhone 16 miliyan 1.5. Na shewai da gaske ne ko kuma wasa kake yi? Kamar yaya da wasa? Na maka kama da wanda zai yi wasa? In kana ganin ƙarya ne ka kawo kuɗin ka gani mana. To kuma na ji an shi akwai original akwai yar shana. Har sai mutum ya ji ya siya ashe yar China ce. Kai, sa idanka cikin nawa. Suna na Jele. Ka zagaya kasuwan nan kaf ka tambaya. Ba wanda yake kawo iPhone original ɗin. Ba na kawo iPhone ɗin da ba original ba. Don haka in kana so ka siya, in ba za ka siya ba ka ware. A radon Allah na siya, amma dai ba da kuɗi zan siya ba. In ka yarda na kawo maka shanu guda 3 manya kalardu. Na yarda mana, je ka kawo su mana mu gani. Amma dai manya ne ko? Kuturu, a radon Allah manya ne canin babba. Je ka kawo su yanzu, amma in dai ka wuce yanzu na fasa. Yanzu za ka ganna radu. Ka gan su ko? A radon Allah waɗannan sun fi kowanne girma a cikin canun babba. Na gan su kwarai kuwa. Shi kenan ciniki ya faɗa, ga wayarka, amma ka ɗan jira kaɗan yanzu a je a kawo maka cajar ta. Godiya nake oga, godiya nake yi. Aha, malam ga shanun nan ka gan su ko? Kowace ɗaya ka ba da miliyan 1.5. Su duka ukun sun kama miliyan 4.5 kenan. Gaskiya ba za su yi haka ba. In na siya haka ni kuma me zan samu? Maganar gaskiya ba ce ka dawo na siya miliyan 4. Daga nan ba zan ƙara ko kwabo ba. Kuma kaf garin nan ba wanda zai siya sama da haka. In kana ganin ka nake zagaya. Na siyan maka faka cash ne ko transfer? Kut, a maradon Allah ba zai yi ba. A dawo min da canuna ga wayarka na fasa. Kai, nutsu. Kalle ni da kyau ka gani, na siyar maka ka siya don haka ware. Kaga oga fankan ba ta kilishi, ni ma ɗan nan da ka gani shege ne ni jan wuya ne ni a radu. Au, haka ma ka ce, bari dai ka gani. Wayo Allah na. Aje dai ko banza na masa lahani. Yau kuma Jamila murna hauya, bari na je na kai mata wayar. Amma na gode my love, my sweet Christmas.